Monsieur Lamine, Chine wato chef d'escale section Côte d'Ivoire. Na wana compagnie na nous transport voyageurs qui na Trancheville avenue 2. Ina kuna son kuyi balaguru zuwa gida zuwa Niger zuwa garuruwa daban-daban kwarai kuwa. Wannan compagnie ta mutane da kwarai da motoci masu lafiya kuma a cikin nishadi da walwala daga nan Abidjan har zuwa gida da cikin lafiya. Ina da Malam Abubakar Antawa shi ne shugaban matasa na PNS tarayya section 2 plateau de l'Abda. Wai, ina maka, ku saurara, da enge da enge, da zaben maiya. C'est bon. Regarde, juste une minute pour vous dire que c'est moment ça. Une minute seulement, pas plus. Salam alaikum. Lokacin da an kawo da mu ba mu shirya yanzu na to muna da wani wanda ya zo sabo da jima ainihin shi mali shi kai to yanzu mun samu haɗin kai da su sun ba mu motoci namu a Nigeria suna Niger suna su fara aiki cikin Niger amma suna ɗauka da nan harkawa zira ba da shiri musuwa kun ka ce abin da za mu yi da ɗan sauki zuwa yamai kuma muna da shi kashi 35 yana magana da kasi Masha Allah. Wannan shi ne wato shugaban maduban da ya nuna kamfani. Okay, kuna kira bisa kan lamba. Alice Agetras, Adul Tamajak, Tamajak. Imagine a millennium. Iyada. Tu reprends quand même état. Amma kasan abokanai na gobe da ba su iya faransa ba kaje sannu sannu saboda gobe da musu hankali. Ça va. 08 08 52 85 44. Ko kuma sannan akwai numero na chef de scan Lamine wannan ka da matsala da society kana iya kiran shi sama 59 36 36 72 59 36 36 72. Lama wato chef de scan kana nuna kamfani na nous Ok, nous allons saka pour aller. Dina san bientôt il va aller au Niger. Moi, toi, moi, d'accord. On y va, Jamsas. L'ambiance, c'est quoi qui vient? On dirait c'est pas ça,